Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau zan nuna muku wani application da idan ka sa shi a wayarka duk bayan minti zai ke sauya ma lambobin code duk bayan minti ɗaya. Yanzu za mu shiga cikin Google Play Store kamar haka, sai mu zo gurin da ake nema kenan research, sai mu rubuta Ultra kamar haka. Aiwa gashi nan, da yake mu dama da ya mun sauke kawai sai mu buɗe mu shiga kamar haka. Gashi kamar haka. To da farko dai bari mu sa 1, 2, 3 zuwa 4 sai mu ƙara maimaitawa kenan, sai mu sake gaba. To gashi yanzu application ɗin ya buɗu. To amma ba shi kenan ba, akwai wasu 'ya'ya can guda 3 su za mu taɓa yanzu sai mu gyara setting ɗin kenan. Kai tsaye sai mu shiga parameter kamar haka, sai mu zo gurin rubutu na farko kamar haka sai mu taɓa kenan. Yanzu nan shine irin tsarin yadda kake so setting ka ya kasance. Za ka iya ɗora shi awa da kuma minti, za ka iya ɗora shi na date da kwanan wata da duk yadda kake so za ka iya ɗora shi. Sai dai mu yanzu za mu yi amfani da wannan na ukun kenan, za mu ɗora shi awa da kuma minti na agogo. Ta yanda daga mun zo in muka kalli setting agogonmu shine mukullin mu kenan. Yanzu sai mu fita mu gwada mu gani. Yanzu mun ɗora sai mu fita kamar haka. Yanzu muna da bandizer 18. Idan muka sake dawowa sai mu sa bandizer 18 ƙarfe 10:18. Yanzu gashi muna sa kilan mu ya buɗe. Gashi nan za ka iya sa kowane irin application za ka iya sawa a ciki. Za ka iya sa hotuna kamar haka, za ka iya sa bidiyo ka, komai da komai za ka iya sawa a ciki. Yanzu mu sake fita sai mu dawo mu gani. Yanzu an ƙara minti 1 kenan. Yanzu muna da bandizer 19. Bari mu shiga mu sake sa. Gashi nan in muka kalli setting agogonmu gashi ya buɗe. To ta haka ne za ka sa code ɗinka yake sauya ma duk bayan minti 1.